sun sai mata komi. Ashe yin biki Amina shi ne rufa kyaure. Biki yayi biki ashe da dangi muka kure. Matan garinmu ba a nuna musu komai. Biki yayi kai. Yi ko wannan takalmi ya dace in sa. Kai. Wannan zai yi macin da ke tunani. Wannan ne ya haɗa shi da wani. Zai yi kyau fa, bari dai mu gani. Sauri, jikin mata ki shigo. Oi. Lafiya mai gida, wai ina za ka je kake ta saurin nan? Wannan ba wurin ki bane. To shi kenan na yi shiru. Ba wurin ki bane. Ka wannan bi ma cin ba ma. Yanzu baka shirya bane? Yanzu nake ta kokari na ma rasa kayan da zan sa ni yayi. Ka ji da shi. Ni da yake ta jiran ka. To shikenan. Ai mai gida, wai ina za ka je ne kake ta faman sauri ya? Ya gaya miki za mu je bikin zarin wili ba? Bikin zarafin yili, ai na ji ana gaya a labarai Kai jiya. haka haka. To wanda zai aure Hassana maji daɗin bardan malaman Zazzau. A ni ban Ba ki da labarin an ce Adam A Zango zai zo? Sannan Umar M Sharif shi ma yana gurin. Kin ga mai kuɗi 94 shi ma yana kan hanyar zuwa. Duk duniya ba wanda bai san bikin ba. Aliyu Fresh shi ma ina jin labarin an ce zai bar Sokoto ya zo. Mai kamfanin Ashmir da kike ji kike saurara shi ma yana kan hanya. Ahmad har da DJ Sefu kina gani Nura M Inuwa zai zo, har da Yusuf M Inuwa duk a Zaria ga mai gidana Tongas, har da Mustapha Kaliya wanda ya ma'ajai dan shahararren dan jaridan nan dan DITV duk za su zo. Duk duniya ba wanda bai da labarin. Shi yasa nake gaggawa dai in je in yi ma in yi sauri mu tafi tare da wannan bawan Allah. To ai ka san menene? Biki ne fa na kowa da kowa fa. Ba dawa da wa. Zaki je ke ma? A za ne barin tashi ni ma yanzu. Lalle da an baka ba. biki yayi biki ashe da dangi muka kure. Matan Dan nan baka san auren nan da ake ciki ba. Wane fa? Zahara garinmu ba a nuna musu komai. Biki yayi biki ashe da Wili tare da Hassana. Sauri. To ya kamata mu je gaba daya. Wannan ka da ku. Tarzi bulli. Sai na. Wallahi zan je daurin aure. A'a, can inda zamu je na wili. Wili. Allah. Hada kai. Kai yi so kake a banna a baya? To ya kamata mu je gaba daya. Kai ma can zaka je? Can zan je. A to mu ranka ta ya gaba ɗaya mana kawai. Ka san fa shi malam ba fa dutse bane. A gaskiya wannan gaskiya ne. Saboda kaga na ji labarai haddasa Abubakar Washa za su zo. Ga shi ma Da Allah can bar magana. hadda shi DJ Sefu za su zo. Da Allah. Ga mai kudi nan dufo. Sai ka da tsawa mai waka. Ke wallahi usa ba dutse bane. Allah go. Mu je gaba ɗaya mu jira mota Allah nan. dai kai mu lafiya. To mu jira mota nan. To shikenan. Subhanallah. Kai baka ji ne? Babban limami a garin kamar ni. Kai dan nan kana so ka kashe ni ne? Ban ga bikin Zaharaddin Wili ba da Amare shi Husaina. Baka ji? Kai ka fashi. Ka fashi.
kai ga haka ba a faɗa baka ji dan sa dana baka kashi dan sa dana ba shi kashi ya haƙuri bikin wani ai ba a faɗa zan ba shi kashi wallahi sai na je bikin nan ya haƙuri kai zan baka kashi wallahi ya haƙuri baba ya haƙuri bata kai ga haka ba bikin wani ai ba a faɗa a wuce haka baba a wuce ko ka ba sai na je bikin bai so in je bikin nan ne ya haƙuri wallahi sai na je Allah huce zuciyarka ya Allah huce zuciyarka bikin kowa da kowa ne ai yaran nan fa malam duk kun dame mu kai ba daga zuwan ku ta faman damu ina ruwanka dole in faɗa muku gaskiya ba ku san gaskiya ne zan je bikin kai ma can za ka zan je wallahi okay na kai dirti wuli wani bai na bin na laka magana sai daga baya ka tsaya in samu tafi ka tsaya a'a ba zan bata mu da ba ma da guda kana ta sauri kamar cin bata to ka sai ki ga sun zamu tafi me haka ya za a yana ba da Allah da kike kina fitin no sallama nake ma fa sallama nake ma ya za in ba shanu zan je ɗaurin aure in ba shanu ya samun datti ha uwa ma zai ji bane bikin zaradin wili zan je bardan maji daɗin bardan malaman zan mu abin da mun fi da mata gaba ɗaya tana bata mun rai na ce mutum a tafi to da zamu tabbacin zarabi ne wurin maji daɗin duniya gaba ɗaya Najeriya sun zango su Alilu gaba ɗaya duk an tafi kai ma kana da labari wallahi can za mu je to amma kai ai baka da space ai ba wanda zai baka ka shiga an kai ma turanci zaka ba da amsa to tuwa ya manyan turanci a wajen ba mu bane ni ga ma wanda bata mu ko har yanzu ma ba ku tamba dan Allah ki zo mu gidan Allah ki zo muna tasha ai nan ne tasha sai kai mun zo da ne ma kai gaskiya an ba zai buga ko a kafan mu karasa gaskiya wannan abu ana sauri ne to sai mu gani kana ji an ce Adam zango zai zo kuma kaji an ce Sani Danja zai zo ba zai zo ba sun riga sun tafi ne sun ma tafi ne an ce ba 28 yau fa 28 December 2019 an riga duk an tafi ai manyan mutane na ga ma gwamna ma zai je wannan bikin hada gwamna na ji an ce fa da sarakunan arewa kai gaba ɗaya an tafi ba wai za su tafi ne an tafi ne kiga ma an tafi mana ga wani ta kai ni anya ba a kasa zan tafi ba anya kuna tunanin za ku samu mota nan gurin kuwa anya ba ran tafi a kasa ba ko amma kuna ga za ku samu mota nan an ce fa duk garin nan gosulo ake sabi da bikin nan fa mota a nan ba mu za mu ce gaskiya dan tiga mu to ku hamu ne na ba ta nai Biki yayi biki ashe da dangi muka kure matan garinmu ba a nuna musu komai. Biki yayi biki ashe da dangi muka kure suke rawar ta gyara mana fili. Amaryar ga 'yan gidansu sun sai mata komai.